wai yo wallahi yau sallan nan ta yi man daɗi. Wallahi sallan nan daidai nake jin ta, abin ya ban farin ciki. Wato na je gidan Shamsiya Sha'ibu sai ta kawo man abinci da cinyar nama. Wallahi ina ɗaukar cinyar naman nan na sa ta a bakina, sai na ji duk na tuna classmate ɗina ga baki ɗaya. Sai na ji gaba ɗaya ina ji ina ma a ce tare muke jan wannan haja, wannan wakun da nake ja. Sai na ji ne kawai can ban an kare ba, sai da kawai na ji ina hawaye. Ba kuma wani abu ya sa na hawaye ba, kawai na tuna ina ma a ce tare muke cin wannan haje. Ina ɗaukan cinyar naman na kai a bakina, can sai na tuna da Sayyaratu Sada, zuwa can sai na ƙara tunawa da Ma'ida Sada, zuwa can kuma sai na ƙara tunawa da Fati Muhammad, zuwa can kuma Allah cikin ikonsa sai na cokali ɗaya na abinci. Sai ba abin da na tuna, sai na tuna Shamsu SK, sai na tuna Amini na SK. Sai na ce ina ma a ce tare muke jan wannan waja. Sallan nan na ji daɗinta, na yi farin ciki gaskiya. An jima kaɗan kuma sai na wuce gidan Manfila Musa. Wallahi tallahi daɗin da na ƙara ja, ga abinci, ga nama, ga cincin, ga minerals an kawo man. Ka classmate ɗina, ina baku labari, na ja harka. Kuma kun sani da cin wako. Wallahi kun sani da cin wako. Ina son in ganni kawai an kawo harka kawai ina ta ja, kawai sai in ji daɗi ya kume ni ne kawai.